'Yan damfara, 'yan damfara. Abubakar baka ban kuɗin abinci ba maza ka fita. Yau ban gaba damar ba da kuɗin cefa ne ba a gidan nan. Sabida me? Ki kike aure na ko nake auren ki? To kowa sai dai ya zauna da yunwa. A zauna madan maki. To kayi da yar hala. Zaka sami ni. To, kin san dai yanzu babu kashi amma ga wannan. Amma alaikum salam. Ga wannan yaso sai ki tira sai ki amfani da shi ni dai na tafi. Fil din 2020. Wadalla. Allah ya sha. Bari mu ga kuma waye yazo yake Zainab. Ina yini? Lafiya? Lafiya. Zainabu. Ya na ganki ke kada ina da malam din? Dama wallahi yana Sai wani dama yake kai na da malam yake. Wallahi saboda matsala ka samu ne. An jiyo wannan tun dawo ne. To ita bata san gidan bane sai da aka rakota. Ni abun nan yana bani mamaki. Shi dan malam rikicin sa ya mai yawa. Sai da nace masa fa ya dawo gaba ɗaya su tattaro da shi da ita din su dawo nan da zama. Ya dage sai ya zauna a gidansu. To ita ma kuma ta ce sai ta bi shi shine ta bi shi. Yanzu me ya faru kuma zai zo ke ki taho nan shi kuma an ce ya tafi wani waje. Wallahi dan matsala suka dan samu ne dai iyalin ne. To zo ki wuce ki tafi. Ko kuma dama kuna ɗaya daga cikin wanda kuka samu dan malam kuka tukuikuye shi kuka hana shi rawan gaban hanzi kuke nuna masa fatacce hanyar da zai dinga gina yaro gashi da zai duk kun canza shi ya koma wani bai da mutum duk kun lalata mana shi kun burkita mana shi ko Wallahi mari ya dai ce gashi a dan babu wannan. okay to dan malami ya bayar ci aka to ba da ba komai Allah ya kyauta Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe shikenan a gani malam kana kallo suna tafiya wannan hada hanya kamar na tura su rayuwar nan dai Daman ƙawata ce ta kamun anko shi ne ya ce ka ban kuɗi in Anko kuma? Anko ba kika ce dama na san dai akan magana anko ne shi yasa kika zo da ladabin ki kika tsugunna a gurin nan. To ba zan ba. Magana anko. Dama ba ki. alaikum assalam. Kaga mu kun yi charko-charko. To, a wau ga Zainab nan. Abin da nake so shine Isa ya dawo wannan dakin sai a gyara mata nan dakin sai ta zauna. Ai ni zan ma gyara maka. Ka dalla kai da aiki sai zama ka cika goshi kuma ka iya magana zaka gyara. Baka iya gyara hanyar neman kudin ka ba. Ko? Kan sake ji kai wannan magana. Yawwa. Hawa ki gyara mata daki kin ji? To koma nan da kwanta. Sannan wannan ATM da na baki ina da ku dawo da shi zaki Allah ya sa an samu takardun kudin da za a bayar. Sai ku yi amfani da wannan. Sai ku ta wannan na tafi. Da lafiya. Madalla. Assalamu alaikum. Ya yi an yi lafiya. Daman alhaji ne turo ni. Cewa an gama abinci in kai mai. Ni ban girka da shi ba. Ai da kin gaya mai a waya kin ce bai gama ba. In je turo ni. Na ga kamar ranki ma a ɓace ne wallahi ko ba a samu hanya abincin bai. Ni ban ma girka ba. To da ya je gabata yayi ni ki dan gaya mu mai faru ne da ranki ya ɓace saboda in je an gaya mai ko ba haka bane ba. Ni bai ban min kayan abinci ba baya kula da ni bai lura da ni bai yanzu ma shine ya turo ka wani ka karba abinci
Ni na gaji ma kawai gidan mu zan tafi, ni na gaji wallahi. Hajiya ba za a yaka ba. Kin san mai abin da ke faruwa da akwai malami zan kai ki gurin sa. Malamin nan gidagau masha yanzu magani yanzu ko mai kike so zai miki. Idan aki ci gaba da kaman auren ki. Zan ni dan kike gurin sa ko me zai iya faruwa. Allah kai ki ci komai wallahi. Amma dai zara in akwai su ɗan kuɗaɗe dai to shi malamin shi zai magana kuɗi ake da shi gaskiya. Daman akwai wani kuɗi da ya ajiye sai in dauko maka mu tafi kawai. Wallahi shine zaki zo na lafiya kalau da mijinki. Wannan na azalmin mun nan naki. Ke din ma bai kale ba mun din yaran sa ba ma. Hai. Kin san me zai faru? Yanzu ki bari in Allah ya kai mu gobe. Za mu je sai ki kira a waya sai mu shirya sai in je ki gurin sa. Shi an zama gani yanzu ya ki zo na mijinki lafiya. A wani abun ma wannan ma ba laifi kike ba. Kake ma san da wasu iyayenki ma kawai. Ina gaya miki hakan za a yi kawai sai Allah ya kai mu goben sai na ji in Allah da an gama komai insha Allah. To shikenan sai ka zo. Yawwa wannan mutanen muna nan dai muna bincike dan yanzu binciken ma da muke akan yaran yanzu kwata ba sa ma garin nan to wallahi ba sa garin nan sosai subhanallah a kin gama shirya to daman yanzu nake sa a yi na ma zan kira ki yanzu ni ma na shirya kai yanzu kawai zan zo bara ga nan yanzu zan zo bara yanzu nan zan kira yanzu zan kira shi ma ce ga wani mun to yawa hello mutumi ne harka ta samu ina gaya ma matar wannan alajin nan da nake mai aiki to ita sun ɗan samu saɓani tsakanin da shi zan kawo ma ita kawai a san yadda za a yi kawai na sani na san ka yanzu a buga a kwashe yauwa kuɗi ta zo kuɗi an buga kwana biyu daman a yi mutum shiga da zafi yanzu Allah yadda yanzu ma yanzu gidan nata yauwa ga nan yanzu ma tashin tafiye yanzu nan ina gaya miki wannan alajin wannan malamin da yake shi da ke gani kamar yankan kwani ai yanzu juya shi yake rinka ya cinye sai ko kisha ba a kara miki da ba dai kin tsara kudi ba shekarun jama'a da yake da sai karamo anan ba mun diga sai ya gai wallahi sai ka shi ina gaya miki yanzu yanzu ba gani kai rigan nan tashi ana kai rigan nan tashi awa biyu kin cika shi ina gaya miki yanzu malamin nan in kin zo da kudi yanzu a gama a wuce gurin ka gida mu komai a malamin nan na gaya miki kin gai can an sa'a ina nan wallahi yanzu za a gama komai ina gaya miki wannan malamin da ke Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
na san mai da faraki ya matsalar mijinki ce baya baki ci baya baki sha baya miki sutura malam haka ne to masha Allah to shi irin wannan aiki gaskiya da ci kuɗi da yawa malam ba matsala to akalla sai mun sa aljanu sun yi takakkiya sun tafiya sun sa wani koriyo akuya ta ƙasar misira akalla tafiyar kwana 30 ce amma za su yi mana kwana 10 komai yanzu ya gama kuma na gama mutum na ke akalla ya ƙoƙari ya karo ki kishiya kuma kashe mummuna a gare ki kishiya insha maka Allah sai ta yi tsaye wannan kun gama wani komai wallahi amma a yau zan ba ki wani kullum magani wanda na ki barbaɗa mai abinci ya rawa ki mala da kin barbaɗa mai abinci aiki ya gama amma wannan dalilin bakin kori akwai nan da rami baya a sako sai ya ƙara mallake shi ƙara turkuɗe shi ƙara juya shi komai sai ki yanzu akalla ki ba mu naira 100 dalilin na yankan aikin da ya miki to masha Allah masha Allah tun da kike haka wallahi malamin nan komai siya miki ko mutum yi ya zama ko ai yanzu ko cewa ki kai kwanta in taka ka an gama ba kenan wannan malamin daga wannan aljakaki ki barbaɗa mu a turare ki sa mai abinci ki barbaɗa an zaki sha gida aiki ya gama na sallame ku za ki kuɗi Allah ya dare malam Allah ya kara malam lafiya mu aikin da kamar mun ji daɗi malam zan dawo ba tafiya mu ba komai fa ya ne fa sura ne ba wani aiki na ne fa zan dawo sun mai hajiya yanzu dai mutum nan na kina zargin ma ko ya dawo ko kuma yana hanyar dawowa kan da je mu sha muna shan koyan nan ma da shi ya sai ya ga mai san akwai wata kullalliya wanda ki salin aliki sai gida ni ma kin ga sai in nan ko ba haka bane ba in ba haka ba yanzu ni yanzu nan dai da muke samun matsala da shi yanzu ban koma kasuwa ba ma yau tun da yanzu sai dai ki je in Allah ya kai mu duk abin da ya faru kawai sai ki kira ni a waya yanzu bari an tafi na san wani can yana jiya na ma na san ban ma koma kasuwa ba yanzu sai Allah ya kai mu to shikenan nagode yawwa sai Allah ya kai mu ka gane su yaran ai duk wanda zai damfara in dai damfara su yake da basira da wayo baya zama buɗe ba zai taɓa zama buɗe ba ka san da wannan idan ka ce ga gunsa ka je kuma za ka ga ba nan bane muna amfani da shi akwai wani guri dai da aka nuna mana suna zama a ciki lokacin da baka je gun da muka duba gurin bai kama da a ce ko gida ne da mutane suke rayuwa ko wani abu ba gaba ɗaya da kangoyi kama kangon ma ana dabbobi ne ma zan ce ma a ciki ne ko totally bai ma kama ne ai su yallaɓe haka suke nan su mutanen nan mugayen mutane idan mutum zai cuce ka to ya san inda zai zo na inda ba za taɓa tunanin akwai ma ɗan adam a wurin ba akwai ɗan adam ba a nan suke zama yallaɓe kuma mafiya akasari in suka samu kuɗin nan abun da a ofishi kuma ka ga mun a binciken da muke muna cikin binciken mu mun gano mutum mun so mu gano mutum biyu daga cikin su to ɗayan ne ba mu san inda yake wani biyun dai mun so mu gano saboda akwai wani alhaji da suka damfare shi a baya kuma malam ka ji ko haji malam jafa sun damfare wani alhaji to yanzu so muke idan CP ya zo ya da daga tafiyar da yayi alhajin ya ce zai kira mu za mu je ya ba mu statement ɗin abin da ya faru. Bincike ne na haƙudan kuɗi ba ƙananu ba. Kuɗi ne sosai duka damfare shi.
Na da gidan nan ban ganki ba kika ce. Ba ma maganin ma ina kika ce bai tsina kuɗi na wanda na baki ajiya. Ban gane ina kuɗin ka ba. Kuɗin da na baki ajiya. Ni ban ga kuɗi ba. Kika kuɗi ba? Ina magana kana magana? Lalle na yarinyar nan abin naki ma azimin ne yanzu ta kai ta kawo ma ni ke ce ina magana tunda abin naki ya kai haka yanzu ki tafi gida na sake ki je idan kin damun da kuɗi na sai ki da cikin gida na da kai ki tafi sai me tunda ka sake ni ka je kanka kaiwa fara na san anan gunto zan yi daga ranka kasan dole ma an fata rai saboda na san dole ne kasan an samu harka mai romo irin wannan dai dole a ganin da kyau ne ma ko ba haka ba romo haka ne ma kaga ka san abubuwan da suke kaga aka da ka nemo kayayyaki abin da aka ce min kayayyaki ni da na sa kaji a wayata nemo hajjan na kasar da ta na jawo kanta shi ne ai nawa kake ba ne? Rike mana tawai. Ka daji ka tafi. Kai ka je ka dan nemo. Kar sanar za ka ban sai tuke harkan nan digatu ka zo ka na sa abincin dubu ɗaya na ci a saboda sai to idan ka rike wannan misali yanzu wannan ba dalilin aje kuɗin garin da ake aje kuɗin za a yi da shi. An kama mu ban waye fito da mu ba mu tara kuɗaɗen ba. Yan karan kuɗi. Ba har gadda ka saka ba ka rike. Ku ka ga san jiman da nake shiga kuwa. Wannan za ka rike kai ka rike. Haka yaran nan yana kira na kai. Rantsi Allah ya san irin zaman. Hello? Allah wanda ya ma kunne zan san irin. Yaushe za ka dawo? Haka magwacin ka nan yake mu shirme. To ba mu ala dan iska ai ka yi kaura. To normal ne masha Allah. To Allah sa na san. Da Allah kana kaga wani malami a nan. Malami a nan kuma? Ni da iya sani na dai gaskiya a nan unguwar aka haife ni kuma na daɗe sosai haifaffen nan ne sosai gaskiya. Babu wani malami gaskiya da yake zama. Gaskiya ni da abin da na sani kenan.